Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani ya yi tambaya ya zai tsaye da talla a cikin application ko wani site internet. To, wannan tsaye da talla ya zo da abubuwa mabambanta duba da kowace waya da nata irin tsari. Amma bari in nuna muku wani abu. Yanzu idan kuka shiga parameter ya buɗe sai ka taɓa connection. Ok, wannan ta kalli. Za ka taɓa connection. Gashi nan connection e partage. Idan ka taɓa shi haka, to wata wayar za ta baka plus de connection. Sai ka shiga cikin plus de connection, wata kuma za ta baka haka. To duk dai inda ka shiga, inda za ka duba shine DNS privé ga yana. DNS privé. Gashi. Da ka taɓa DNS privé nan wurin, nan ne za ka je sai ka samu damar tsaida shi. To, wata sai ka yi specify, wata kuma ta baka deactivate daga sama. Da ka yi deactivate shi kenan. Wata kuma non pour menene take rubutawa. Da yawa dai akwai su kala-kala, ya kai kala nawa. To duk da inda ka zo ka yi deactivate, in kun ba deactivate ta baka ba, za ka zo ƙasa sai ka yi insert. Ka gani nan address DNS. To za ka sa dns.adguard.com. Yauwa in ka yi ajoutin shi haka nan sai ka maida shi kan shi. Tana tsayawa insha Allah. Ba kowace tallace za ta shigo maka waya ba. Mai amma abun da nake so mu gane nan shine shi ɗan crypto sai da wannan tallar yake iya samu. Tunda wasu application kamar su Berichat, kamar su Atoshi, kamar su Interlink ita kankanta da abubuwa da dama suna fitar da tallace-tallace na bidiyo don ka samu kai post. Tunda su in suka tallata maka, wato idan suka tallata maka wannan bidiyon har ya ƙare, su suna samun wani abu na tallar da sun kai, kai ma suna baka wani abu. Kenan kun gani tsaye da tallace-tallace yana iya jawo mana wasu app ɗin ba za mu samu damar minin su ba da kyau, ko mun gane. Amma dai tallace-tallace na banza za ka wuta daga gare su insha Allah. Allah ya samu dace. Amma sai a yi mana afuwa dangance da bidiyoyin. Wani bi muna yin su ba kan lokaci ba, wani bi kuma lokacin da za ku yi tambaya sai aikatari ba mu gane ta ba insha Allah. Amma dai bakin gwargwadon abin da muka sani mun yi ƙoƙari mu sanar da ku shi insha Allah. Kada ku manta ku yi subscribe ga wannan tasha, ko da baka tambayi abubuwa idan muka hau da zai maka amfani insha Allah. Tunda kullum abin da ya shahi matsalolin crypto da kuma matsalolin waya mun ɗan dinga haudawa lokaci zuwa lokaci insha Allah. Ku yi partage wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. Wassalam.